manzala sa suma ya ce wani mutum ya kama hanya zai je ziyarci dan uwansa, sai Allah ya tura masa mala'ika akan hanyar ya je tare shi masa interview. Sai ya tare shi sai ya tambaye shi yace ina zaka ce zan ziyarci dan uwana ne a gari kaza. Sai yace kana da wata dukiya ne wanda yake kula maka da ita ko kake kula mata da shi? Yace a'a, gaira annani uhibbuhu fillah, kawai ina son sa don Allah ne shi yasa zan je in ziyarce shi. Sai manzo Allah sai wannan mala'ika sai ya ce to ana rasulullahi arsalani ilayka bi anna Allah yuhibbuka kama ahbabtahu. Ni dan aikin Allah ne, ni mala'ika ne, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ka in gaya maka cewa Allah na son ka kamar yadda kake son dan uwan nan naka. To da ka soyayyen da kake wa dan uwanka ya ja maka soyayyen ubangiji ta'ala. Kar ka dauka nafilan dare, karatun Qur'ani shi kadai ne ibada. Hatta mu'amalan da kake wa dan uwanka akwai ibada a ciki.